وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. يجي يا تبر واتو كواسو كاين سادو بزرين سيتو وغرين مدينة دي اكوي إلي هنا غاني وا ديزو فدخلت مسجد النبي صلى الله عليه وسلم ناشيك مسلاتي نمانزو الله صلى الله عليه وسلم فإذا الناس فيه هلاكون هلاكون يلتفون حول أهل العلم يجي سيغا متاني سنة راون زوبي زوبي نوا هلقو كين إلي ناشيك مسلاتي هلي قومي تندا فهاك مسلاتي يجب nan ana karatun Qur'ani can ana haka masallacin suke na harin tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya zo wurin neman ilimi sai samu yana shiga masallaci ma nasa to shi ai na zai je nan karatu ake can ba ana karatu nan ba ana karatu yace duba yanda duba wannan malami ya duba yace ko wurin wannan zan saura ga kika kuna gani ba don haka hatta ataitu halaqatan ya zauna wurin wannan zawiyar ana karatu a masallaci ya saurara sai ya tashi sai ya koma ta ka san ko muwa da muka ji haka ne tunda fa ko kake ba za ka ke zauna wurin mutum ɗaya ba ka ji na wannan ka ji na wancan kun gane don haka yace sai ya tashi ya je daga wannan halqa ya je wancan yace hatta ataitu halqatan fiha rajulun shahibu lawn yace sai ya je samu wata zawiya ya samu wani mutum duk ya tagayyara kun gane yayi kaje kaje bi ma'ana kana ganin shi akwai alaman ya sha wahala an zagaye shi mahzulul jism bai da ainihin jiki ya rani kuna ganewa yana zaune kuma shi ke zuba karatu ana sauraron shi alayhi taubani ka annama qadiba min safari yace wallahi kayan jikinsa da kaga shi kaga matafi sun yi kura sun kana ganin shi ne yayin da ka san matafi ya dawo daga tafi yana da kayansa guda biyu da yake sanye da su kaman wanda ya dawo daga wa daga tafiya yace sai na zauna fajalastu ilayhi na zauna a gurin saboda inda naga a cikin masallacin babu inda aka yi taro irin nashi kun gane yace sai na zauna gurin in ji jin dubi kira fatahaddasa ma sha Allah an yatahaddasa yace zaure nake malamin nan na zubo karatu iya abinda Allah ya sauke masa ka san ilimi ko ki ne thumma qama yurid al-insiraf ila baitihi bayan an gama karatu an yi addu'a an gama sallah ana yana kokarin zai tafi gidansa daga masallaci kun gane ko fa qultu li rajulin qaribin minni sirati wa wani mutum da yake kusa na wanda muka saurari karatu tare da shi nace man haza ce da Allah malam wannan mutum waye shi yana tambaya fa qala wai haka ana ta'rifu yace amma kai canka kai zo ka san wannan mutum ba kuna gani ba yace amma kai ba ku ne ko yace a ba ku ne yace to shi yasa haza sayyidul muslimin al yau yace ai wannan shine shugaban musulmi a yau babu wanda yake san shi ai yace kai yace kurai kuwa wannan su suka rubuta alqur'ani ai yace haza ubayyu bin ka'ab al-ansari yace wannan ubayyu dan ka'ab kenan ya zauna gaban manzon sallallahu alaihi wasallam shine qur'ani na sauka yana rubuta mafu now yace ga musu haza ubayyu bin ka'ab al-ansari qala jundubi jundubi yace sai rike baki wannan ya zauna gaban manzon sallallahu alaihi wasallam kaga da yari na shi ko yace fatabi'tu yace ni ko sai na ga gidansa ya gama ya fita masallaci ya bi shi baya hatta ata manzilin yace sai da ya shiga gida ina bin sa baya fa iza huwa kama nazil fuqara yace yanda naji an ce shine shugaban musulmi yanzu ba wanda ya kai shi matsayi na doka zan ga wani katafarin gida ne yace wallahi sai na ga gidansa irin gidan talakawa ne dan talakawa ko ya kofa ake ja'a ko la gani wa babu kare a bakin gidan ko wa iza huwa ya ishu fihi ishatan rajulin zahidin munqati yace rayuwar da ta samu ana yi a gidan irin yadda ka san dai rayuwar mutum talaka ko mutum mai gudun duniya wanda ya sallabi duniya haka ake rayuwa a gidan kuma an ce shi ne shugaban kowa ya fi kowa daraja daidai wannan lokacin fa sallamtu alayhi
nayi sallama doka da wanda shiga gida kai wa nayi masa sallama faradda salama bi ahsana minhu yace da ya tashi bai da mun sallama sai min fiye da yanda nayi wala Allah shi yace assalamu alaikum shi kuma da ya tashi sai ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh da mun qur'ani haka yace kuma shi shike rubutawa alqur'ani kun gane ko summa qala yace yana karba sallama sai ya kalle ni sama da ƙasa sai ya ce min man anta kai kuma daga wace jama'a kake saboda ya san duniya ce ke zuwa madina wannan dan wannan ƙasa ne wannan dan ƙasa kaza ne da yazo sai ya ce kai daga wace ƙasa kake fa qultu sai na ce masa min ahlil iraq yace ni daga ƙasar iraki nake summa hamamtu an as'ala baiti kai san mun ka ake daga nesa kake ya mutanen iraki yace bayan mun gama gaisawa sai yace to wala ina da tab ka san idan mutun zai ma tambaya zaka gane alama yace sai nayi niyya in masa tambaya fa kala sai yace mini laqad kasartum alayya al-yaw yace kai kai hakuri da Allah yau kun tara mun gaje kenan yace yau dalibai kun tara mun gaje karatun da akai yau ya bi da kowane lokaci kenan tun safe da aka sallame sallah asuba yana nan masallaci sai bayan sallar ci don Allah yace yau aiki ya yi yawa da ya masa wannan tambaya shi wannan jindube yake cewa yana gaya min haka fa agdabani sai ya fusata ni sai na yi fushi na ji kaushin maganar da ya faɗa qauluhu maganar da ya gaya min a gabansa sai na yi wani abu wajathautu ala rukmatayya sai na yi niddam a gabansa na sanguwa ruwa a ƙasa wastaqbaltu al-qibla yana kallo na yana yi kuzan ga abun mamaki sai na fuskanci al-qibla na sanguwa ruwa ƙasa kawai sai na daga hannuna warafa'atu yadayya na daga hannaye na biyu sama wa qultu sai na ce allahumma inna nashkuhum ilayka ya Allah muna kawo ƙaransu wurinka wannan ire-iren wannan mutane wannan mutumin na kawo karan shi a gurinka fa nahnu nunfiqu nafaqatina muna zuwa mu kashe kudaden mu ciyar da duk abin da zamu ciyar mu wahalta abadana na gangan jikin mu tago da guri mai nisa matayana ibtiga al-ilmi duk wannan muna yi dan mu zo su fada mana ilimin da suka kora gurin manzon ka sallallahu alaihi wasallama kuma yanzu mun zo fa izalqina mutajahhabu lana mun zo rin neman ilimi kuma suna kawo da kai suna bata fuska ba sa so su koya mura Allah na kawo karan ka gurin shi fama in sami'a ubayy bin ka'ab kalani ubayy dan ka'ab yana jin wannan addu'a da nayi to ya san Allah ka san man kana lillahi a'raf kana lillahi akhwaf wa fihi arqam wanda ya kasance wanda ya san Allah hakikan sanin Allah to yafi kowa jin tsoron Allah kuma yafi kowa kwadayin san ramarwa Allah da haka yana jin ya kai karansa wurin Allah ya san an samu matsala ka san mu ne yanzu mutum zai ce maka ka je ka bari da Allah ba ka ce ka je ka bari da Allah kuna gane ba saboda ba ku san Allah ba barka da Allah don haka Ubayyu yana jin wannan kalamin nashi hatta in dafa'a ya buki kawai sai zubi a ƙasa ya dinga zanta kuka ya dinga kuka shi Ubayyu ya dinga kuka sun matafika yartadani yataraddani wa yaqul sai kama jikina yana ta lallashi na ci kai hakuri wallahi ina rantsuwa da haka wai haka ina rantsuwa da Allah inni lam urid zalika ba haka nake nufi ba wala ma azhab ila ma badalaka abinda kake tunani ba shi nake tunani ba na gaji ne wallahi ai akwai gajiya ba karanta ba akwai gaji ci to Allah ba haka nake nufi ba kai hakuri ba na ki koya maka bane summa qala sai ya ce shi kuma nan take sai ya ce allahumma ni kuma Allah ka ji ni ya Allah inni uahiduka na dauka maka alƙawari ya Allah ala in abqaitani ila yawmin juma'a indai Allah ka kai raina na kai ranar juma'a to ya nuna kenan ranar alhamis a kai wannan
indai na kai gobe juma'a ya Allah la atakallama annabi ma sami'tu min rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alayhi yace zan dinga fa'in abin da naji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina fadi wannan nazuba wannan nazuba idan na dinga zubo ilimin da naji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala akhsha fihi lumata da'ibi yace bazan ji tsoron kowa kuma duk yadda hadisi yazo haka za a fade shi kuma na dinga zuba kenan ya Allah yace ya Allah na dauki wannan alƙawari in dai rayuwata ta kai ne ranar gobe juma'a to bari ma Allah dai ya kira sallah sai mu ci gaba saboda haka abin da yake bayyana a gare mu shine wannan bawan Allah jundubi da ya je gurinsa a ɗaya daga cikin ranaku ko ɗaya ranar lahadi ko litinin ko talata domin karatunmu na gaba na nuna mana haka ranar lahadi ko litinin ko talata ya zo gurinsa shi kuma ya ce masa in dai ya kai ranar juma'a ya dinga karatu ya dinga zuba kenan kuma wannan ya nuna mana akwai ranaku kenan da ya ware wanda yake karantarwa na timetable din shawa a ainihin harami kenan ranar juma'a ita ce fi kowanne wa yin karatu falamma qala zalika in saraftu da ya faɗa haka sai nace an gama yace na yi hakuri yace sai ya juyo ya buro shi ya dawo masallaci waja'altu antaziru yawmal juma'a yace ni kuma na zauna da dinga saurana ranar juma'a ta zo kuna ganewa yace falamma kana yawmul khamis a ranar da ranar alhamis ta zo kenan kaga ya nuna tun lahadi ko litinin ne kun fahimta yace ina nan ina saurana ranar juma'a yace sai kwatsam yau alhamis kharajtu li ba'di hajati na fita ina so je na siyo waɗansu abubuwa na buƙatun rayuwa fa iza sakaku gassatun bin nas yace sai na samu hanyoyin garin Madina su cika da mutane babu inda zaka wuce ko ina dan adam fala ajidu siqatan illa alqa fiha jumu'an mutarassa babu hanyar da zaka bi sai ka ganta tana cike da mutane an yi dandazo babu wurin wucewa kuna gane fastawqaftu yace sai na yi tsaye ba fastawqaftu ba'dahum wa qultu cikin jama'an nan sai na tsare wani sai na fara tambayar sa masha Allah nas lafiya yau garin Madina ko ina hanyoyi suna cike me yake faruwa fa qalu wadannan mutanen da ya tsare sai suka ce masa inna nahsabuka gariban yace amma kuna tsammanin kai ba ko ne ko kun gane haka suka ce masa tsammanin mu amma kai ba ko ne ko ce eh fa kuntu na'am inni gari yace kwarai ko ni ba ko ne sai suka ce masa fa qalu ma ta sayyidul muslimin suka ce ai Allah ya yi wa shugaban musulmai rasul ma ta ubayyu bin ka'ab ka san shugaban musulmai ba ubayyu dan ka'ab ai Allah ya yi masa rasuwa al-ansari yau din nan da kaga bai kai wa ba kai juma'a ba sai Allah ya ce bari in hutar da kai sai bari in dauke ka so da aka sai ka ga baki ki ai shi ne mutumin da jiya ya ba su labarin ga abin da ya faru tsakanin shi da shirwa a jiya Allah ya ta'ala ya hutar da shi dauki abin sa naddara Allahu dariha ubayyu bin ka'ab hamil kitabillah Allah ya haskaka kabarin wannan bawan Allah wanda ya doki alqur'ani ya masa hidima dare da rana wa katibi wahyi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dai daga cikin marubuta alqur'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu Allah ya masa yarda wa ardahu kuma ya kana gamsuwa da shi da kuma Allah ta'ala da muka saurari kissarsa da tarihin sa Allah ta'ala ya tara mu da su kararar tashi na kiyama kuma ya gafarta mu da namu kurakurai ina ga wannan shine karshen tarihi wannan bawan Allah wanda ban faduwa ta zo daidai da zaman jima haushi lokaci agogo ya nuna wani lokaci yayi ko akwai wasu bayan Allah da suke bukatun addu'o'i a gurin mu wanda yana cikin bukata wasu dawowi nasa da yake shi Allah ta'ala yayi masa wannan dawowi akwai wani shi ma yana cikin wasu damuwa nasa Allah ka yayi masa wannan dawowi ya kama masa mafita a cikin al'amuransa da duk mutanen da suke bukatun addu'o'i a gurin mu Allah ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi wanda suke ganin alkhairi ne ko ba alkhairi ba Allah ya canza musu mafi alkhairin sa so da ka mu tawassuli ga salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gare su Allah ya biya musu bukatun su da mu gaba daya da yan uwa musu
damu yanda ake ciki a cikin wannan kasa Allah ka yayi muna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم فرج هم المهمومين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين في كل مكان لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم يا ستي استرنا لسك الجميل اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا يا رب العالمين وارحم من بعدنا يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.